ina zan fara da kyan hali ne ko kwakin sufa. Samun ki dace ne ba a sauki ba sai an hada zufa. Irin ki tilo ne dan kamar a itaciya ne a ce tufa. Akan ki Maryama yau maza na zuwa Saudiya da kafa. Mai tsawon gashin da cikar sai ya wuce ma a kisa shi. Gashin baki ne sai ka gano shi matai ado da shi. Ko kina kuka ƙara kyau kike mai kyawun dasa shi. Duk wanda ya same ki a radu dole ne ma na gaida shi. Mai farar fatar da jikinsa babu mai skoda ɗan kaɗan. Farin ki farari ne dan cikin fararen ma aikin yi daban. Samun ki hamdam ne a cikin jinsin mu 'yan adam. Rayuwa fansa ce a gare ki har gaban abadan. Akan ki an kare ba wata macen da za a kwatanta da ke. 'Yan mata shirme ne inda a dinga danganta su ma da ke. Su kansu daɗi suke ji in suka yi ɗan tozali da ke. Yabon gwana ya zam dole ne Maryam ya biyo lagai da ke. Kwalliya san ba yake 'yan mata kin tsallake. Maryama ya biyo la na gaida turmi shadaka. Allah ya karo ɗaukaka arziki ya haɓaka. Tunda kin rike mai duka mai kowa komai ya mai maka. Makiyanki sai dai kallo kin wuce su kin musu gwalo. Maryama mai riko da ibada ce ga son mutane ba nuna bambance. Wallahi ke kan aikin yau da ce kyawun halin ki ba a kwatance. Yabon gwana ya zama dole kunne ido na ki kulle. Maganganun makiya ki share ki kau da kai dan Allah ki daure. Mr. MB yaron jitan ne waka ne na gaida gwanata ne. Maryama ya biyo la